Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, tare da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na amsoshin tambayoyinku. Wai shin wani dalili ne sa wasu kasashen waje kamar su Japan da waɗansu daga cikin kasashen nahiyar Turai ake yawan fuskantar girgizar ƙasa saɓanin waɗansu kasashenmu na Afirka kamar su Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da dai sauransu, inda ba a fuskantar wannan matsalar. Su da suke fuskantar wannan matsalar me ke janyo musu ita, mu kuma da ba ma fuskantar ta menene ya janyo hakan? Shin akwai wani mataki da ya kamata mu ɗauka don gudun faɗawa matsalar? Masu tambaya dai su ne Sunusi Maɗatai da Magaram da Isuhu Makeri Maɗatai. To idan masu tambayar da sauran masu bibiyar mu na tare da mu, ga dai amsar da Muhammad Salisu Lado ya samo muku daga farfesan geografiya, wato ilimin nan na nazarin ƙasa da kuma labarin ƙasa wanda dai aka fi sani da geography, wato Profesa Abubakar Saddiq na Jami'ar Modibo Adama da ke birnin Yola a jihar Adamawa, Najeriya, wanda ya ce abin da yake haddasa girgizar kasa, wato girgizar kasa kaman taguwa ne wanda ake samu a kasa, wanda idan hakan ya faru yana iya ya kawo matsaloli iri-iri a bayan kasa, musamman idan ta faru a bayan kasa ne. In kuma ta faru a ruwa yana iya ya faruwa ya kare a cikin ruwan ma ba tare da an san ta faru ba ma. Amma mafi yawa wanda aka fi gane da wanda kuma ya fi barnatawa shine wanda yake faruwa a doron kasa. Abin da yake haddasa girgizar kasa zan iya ce abu guda biyu ne. Na farko akwai abun da ilimin kimiyya yake cewa natural happenings or natural occurrence, wanda haka dai ikon Allah ne dai kawai sai ya sa shi ya faru, kuma Allah yana yin shi ne saboda yana da wani niyya na kikiro waɗansu mountains kaman mai a Hausa kenan kaman mountains so in yana da bukata waɗansu sabbin mountains su kasance a bayan kasa, yakan iya ya sa wancan ta dalilin sai ka gani sabbin abin nan daga kasa, daga tsakiyar kasa sai ta tsallo bayan kasa, wanda yake fitowa kaman zafi wuta anda ake ce masa magma. Idan ya samu ya fito daga karkashin kasa ta wancan bangare tago na girgizan kasan, so sai ka gani an samu wani sabon mountain building process din kenan. So idan ya faru Allah ya faru ne naturally saboda Allah yana da wani manufa da yake so ya fito da wayansu sabbin abin nan mountains a bayan kasa. Sannan bayan hakan kuma zan zo kan yanda yake faruwa ɗaya bayan ɗaya. Sannan na biyun shi kuma wanda mukan ce yana iya faruwa ba tare da haka Allah ya shirya ba, za a iya ce man-made artificial. Shi kuma artificial din yana faruwa ne kaman abinda turanci na faɗa overboarding kaman nauyi a bayan kasa. Nauyin kuma dan adam ne yake haddasa shi. Ya Allah a wurin yawan abubuwan hawa akan kasa yana iya kawo girgizan kasa, ko kuwa yawan gina-ginai irin manyan gina-ginai bene akan bene a can ko so aure daya. Idan hakan ya faru to yana iya kasance girgizan kasa ya faru. To ka gani yanzu tana da bangare biyu, akwai wanda natural, akwai wanda kuma ya kasance sanadiyan ayyukan yan adam a bayan kasa. To za mu dauki daya bayan daya mu duk mai sauraro ya gane mai kyau. Yanayin yanda natural wanda yin Allah ne yake faruwa din shine ainihin duniyar kasan mu din nan tana motsi, tana tafiya, sannan tafiyan da take din nan ainihin kai da kake a waje a doron kasan ba za ka gane da wannan tafiyan ba, saboda tafiyan ne yana faruwa a tsakiyar kasa. Duniyar kasan da muke a waje a saman shi din nan cikin ta kasu kashi uku. Akwai waje inda dan adam da sauran rayuwa yake rayuwa, shi ana ce mata cross, shine waje-wajen kenan. Sannan kuma a kasa da wannan cross da akwai wani bangare kuma wanda ake ce da ita mantle. Sannan can ciki kasa akwai wanda ake ce da ita core. Sannan tafiya ne wanda yake kasancewa shi wannan mantle din na waje-waje, wannan cross na waje-waje din inda dan adam ke rayuwarsa, shi ne yake motsi akan na tsakiya. Sannan na can ciki din yana nan a tsaye ne a wuri daya, but sai ya kasance tsakiyar ne yake zamanto kaman lubrication, kaman mai da yake sa na wajen yana motsi a bayan na can ciki din. Ina ya baka misali duk mai sauraro ya gane mai kyau. Akwai boris wanda ake amfani da shi ko abun hawa, mashin ko keke. In zaka gan boris tana da
huji guda uku ne, akwai na waje, akwai ƴaƴan bola a tsakani, sannan akwai wani rami a can tsakiya. So idan da za a ce zaka saka hannunka a cikin rami na tsakiya na boris din nan, sai ka tankure shi sosai wanda ba zai motsi ba. In ka motsa na waje din zaka ga na wajen yana motsuwa, yana juyawa da taimako wannan ƴaƴan ball din nan. To kusan abu ɗaya ne yake faruwa da abin da yake motsin kasa kenan. Shi wannan ƴaƴan ball din nan, inda ƴaƴan ball din nan ya kasance kamar shine mantle din wanda yana nan kamar dan ruwa. Sannan wajen ƴaƴan ball din shi yake zamanto kamar doron kasan da muke zaune nan. To zaka duba doron kasan ne yake juyawa kamar yanda ƴaƴan wancan abu na boris na wajen yake juyawa akan na ciki da taimako wannan ƴaƴan ball din nan. To haka motsin kasan da yake yi. So a wani lokaci garin motsin da kasan nan take yi, za ta zo wani wajen da ake ce mata zone of weakness. Wurin ya zamanto kamar bai da karfi kamar sauran wa'ansu wurare. Kuma yi wannan ikon Allah ne saboda idan akwai wannan girgizan kasan, abubuwan da suke can cikin kasa sukan iya su fito ta waje ta wannan wurin da ake ce masa zone of weakness din. A wasu wurare ake ce musu zone of fault, ka gane, or fracture line. So duk turanci ne, abu guda daya ake nufi. To amma dai wannan Allah ya shi da manufa ne. So yayin da wannan kasan na motsi, yadda take tafiyanta a cikin motsi din, takan zo wannan wuraren da ake ce zone of weakness ko ko zone of fracture din. To idan ta zo zone wannan fracture din nan, nauyin da yake bayan kasa din sai ya sa wancan zone din ba zai ya dauki nauyin kasan ba. Sai ka gan ta yi breaking. Idan ta yi breaking, to abubuwa sinadarai kamar su ma'adinan da suke can cikin kasa din, to sukan iya samu su bullo daga dama suna zaune a wurin a matsayin su zafi, suna nan zafi, ana ce molten magma, suka samu hanya sukan iya fitowa ta wurin. Kaga wannan ya faru sabida akwai ma'ana, akwai manufa na yin wani abun da yake boye can cikin kasa ya samu ya fito hauro, ya fito waje har jama'a su amfana da shi. To wannan yin Allah ne. Na biyun shine kamar yadda nace dan adam yana iya haddasawa yawan nauyi kuma a bayan kasa. Tunda nace maka akwai wancan zone of fracture, zone of weakness din, haka kuma idan lodi yayi ma kasan doron kasa din yawa, yanda yake motsi da wannan lodin da ya mata yawa din, idan ta zo akan wannan zone din shi kuma ma tana iya ta zo ba za ta yi supporting wannan nauyin ba. Sai ya zama to an samu wancan fracture din, an samu farkewa din a wancan wurin. To zai bada dama girgiza kasa ya faru. To kaga wannan kuma dan adam yana iya haddasawa. To menene yake faruwa kasancewa waɗansu wurare a duniya ba su samu shi a yanzu? Kamar yadda na faɗa, waɗansu wurare ba su samun shi kuma ba a yi tsammani za su same shi ba ma. Samson ya riga ya faru a da, a baya ya wuce. Wato sun shiga abin da ake faɗa dormant extinct stage. Sun shiga extinct stage, kamar su riga sun expire, ba za a sake yin su ba. An yi su a baya, ba za a sake a wurin ba. Wannan lokacin ya riga ya wuce. So ba za a sake yin su ba, ya wuce. So saboda yana da alaka da yadda wannan mountain building process din yake faruwa. Mountain building process din yana da stages, yana da hawa. Farkon stage din da shine wanda ya riga ya faru shekaru miliyoyin abin da suka gabata, kuma ya faru ne mafi yawa a kasashen turawa kamar su area da ake ce musu alpine region, wanda sanadiyan haka din ya haddasa da waɗansu tsaunukan da aka samu a wancan bangaren kamar su Himalayas, su Andes, su Rockies. Wayannan suna duwatsu ne wanda suka faru farko yadda aka yi kasa. To wayannan irin wuraren nan saboda kasancewa nasu mountain building process din stage din ya riga ya wuce, to ba za su samu alaka da girgizan kasa, ya riga ya wuce a nasu. Sai kuma aka zo stage na biyu wanda ya faru a mafi yawa a wannan stage na biyu, second order process din ya faru a mafi yawa kasashen Afirka ne, su suka fama da mountain building nasu. So wayannan tsaunukan da kake gani a kasashen Afirka mafi yawan su sun faru ne a lokacin da second order stage din. Su ma sun fama da girgizan kasan su a wancan lokacin yayin da ake kokarin gina musu duwatsu da su tsaunuka din. To shi ma wancan stage din ya wuce. Sai kuma aka shiga stage na uku yanzu, third stage mountain building process. Shine yanzu wuraren da yake a girgizan kasa na faruwa sukan samu sabbin tsaunuka wanda yake fitowa ta bangaren volcanic eruption din. So wuraren da suka fi fuskanta irin wannan yanzu shine mafi yawa wuraren kasashen Asia. Su ne suke fama da wannan din yanzu. To su ma idan tafiya za su zo su passing wannan stage din, su kuma su wuce, sai dai ya tafi wani bangare kuma daban. To amma girgizan kasa kamar yadda na faɗa yana da alaka
alaka ne da natural happenings, abinda Allah ya nufa zai faru saboda duniya kawo an su halittunsa a bayan kasa wanda da babu su suna can cikin kasa. Shine wayannan duwatsun da muke da sauran taunukan da muke gani duka a bayan kasa yanzu haka yake faruwa. Kuma a lokacin da yake faruwa suna tattare da girgizan kasa. Shine abin da yake faruwa. Sai dai tambayansa na biyu yake cewa to mun da abun yake faruwa wani mataki za mu yi mu dauka. Akwai matakan da za a iya dauka. Abinda wanda aka ce Allah ne ya yi shi da yana da wuya ka dauki mataki akan shi, amma akwai dan gyaran da zaka yi na shiryawa idan hakan ya faru, ko da zai faru ba zai kawo maka illa mai yawa har ya haddasa maka asara da yawa ba. Saboda wa'annan abubuwan ba za su faru ba Malam Salihu sai su nuna alama za su faru. Kamar yadda na faɗa waɗansu wurare ba sa samun shi kuma ba a yi tsammani za su same shi ba ma. Samson ya riga ya faru a da a baya ya wuce. Wato sun shiga extinct stage saboda yana da alaka da yadda wannan mountain building process din yake faruwa. Mountain building process din yana da stages. Yana da hawa. Farkon stage din da shine wanda ya riga ya faru shekaru miliyoyin abin da suka gabata. Kuma ya faru ne mafi yawa a kasashen turawa kamar su area da ake ce musu alpine region, wanda sanadiyan haka din ya haddasa da waɗansu tsaunukan da aka samu a wancan bangaren kamar su Himalayas, su Andes, su Rockies. Wayannan suna duwatsu ne wanda suka faru farko yadda aka yi kasa. To wayannan irin wuraren na saboda kasancewa nasu mountain building process din stage din ya riga ya wuce, to ba za su samu alaka da girgizan kasa, ya riga ya wuce a nasu. Sai kuma aka zo stage na biyu wanda ya faru a mafi yawa a wannan stage na biyu, second order process din ya faru a mafi yawa kasashen Afirka ne, su suka fama da mountain building nasu. So wayannan taunukan da kake gani a kasashen Afirka mafi yawan su sun faru ne a lokacin da second order stage ne. Su ma sun fama da girgizan kasan su a wancan lokacin yayin da ake kokarin gina musu duwatsu da su taunuka ne. To shi ma wancan stage din ya wuce. Sai kuma aka shiga stage na uku yanzu, third stage mountain building process. Shine yanzu wuraren da girgizan kasa na faruwa sukan samu sabbin taunuka wanda yake fitowa ta bangaren volcanic eruption din. So wuraren da suka fi fuskanta irin wannan yanzu shine mafi yawa wuraren kasashen Asia. Su ne suke fama da wannan din yanzu. To su ma idan tafiya za su zo su passing wannan stage din su kuma su wuce, sai dai ya tafi wani bangare kuma daban. To amma girgizan kasa kamar yadda na faɗa yana da alaka ne da natural happenings, abinda Allah ya nufa zai faru saboda duniya kawo an su halittunsa a bayan kasa wanda da babu su suna can cikin kasa. Shine wayannan duwatsun da muke da sauran taunukan da muke gani duka a bayan kasa yanzu haka yake faruwa. Kuma a lokacin da yake faruwa suna tattare da girgizan kasa. Shine abin da yake faruwa. Sai dai tambayansa na biyu yake cewa to mun da abun yake faruwa wani mataki za mu yi mu dauka. Akwai matakan da za a iya dauka. Abinda wanda aka ce Allah ne ya yi shi da yana da wuya ka dauki mataki akan shi, amma akwai dan gyaran da zaka yi na shiryawa idan hakan ya faru, ko da zai faru ba zai kawo maka illa mai yawa har ya haddasa maka asara da yawa ba. Saboda wa'annan abubuwan ba za su faru ba Malam Salihu sai su nuna alama za su faru. So a sai tunda suna da alama ai sai mu yi la'akari da wannan alamun da suke nuna. Kamar wani irin alama suke nuna? Madalla, a duk lokacin da girgiza kasa zai faru zai nuna alama na farko. Akwai abin da malaman ilimin kimiyya suke cewa tremor nan kaman wani kara, zaka ji wani kara sound. Ina iya tunawa a Najeriya abu kaman hakan ya taba faruwa a 1994 a lokacin mulkin soja, yanda ya faru a Lagos. Aka waye gari cikin dare aka samu wani karan da ba taba jin shi ba. Sanadiyan wannan karan mutane da yawa ma suka talle suka shiga cikin teku saboda kara ne wanda ba su taba ji ba. Aka ce wayansu makamai ne suka fashe a waje ajiyan sojoji da sauransu. Duk da bincike ya nuna, sai aka ce duk ba wani makaman da suka fashe ko wani abu. Sanadiyan nauyi wanda yake doron kasa a birnin Lagos shine haddasa wannan tremor din nan tun a wancan lokaci. So abun nufi alama ne idan ba a dauki mataki ba to yana iya haddasa ya kawo girgizan kasa. Kagan daya kenan. Sannan na
biyu, ɗaya daga cikin alama na biyu shine wani lokaci yakan nuna maka tago ko a jikin gine-gine. Zaka ga wani tago ya tafi da nisa a jikin gini a wannan fault line din. Wannan line da ya nuna alama girgizar kasa yana iya faruwa nan. Zaka ga gine-gine na da tago. Zaka yi tafiyan kilomita aru kana kallon wannan tagon a wancan gefen. To duk alama ne. Kuma in ka zauna zaka ga tagon kaman abu ne na wasa, sai ka ga kullun yana nuna yana girma, yana dada buduwa. Kaman kullun yana dada karuwa, yana dada buduwa. To yana nuna alama idan za a samu girgizar kasa. So wancan tagon yana bin fault line din ne a kasa. So idan hakan ya faru, to a sai ya nuna wa hukuma abin nan alama akan cewa girgizan kasa yana iya faruwa a nan saboda ga abin da ya faru. To sai hukuma su dauki mataki ko a ɗebe mutane daga wurin ko kuwa a rusa gine-gine ne a sake wani ginin da zai iya ya zamanto dacewa da ko da girgizan kasa zai faru ba zai abin nan ba. Sannan na karshe girgizan kasa kamar yadda nace yana iya faruwa a ruwa. Ya faru kwanan nan ya faru a Bahar Maliya wato Red Sea kenan wanda ya wuce tsakanin Turkey da Syria ya zo ya shiga kasashen Larabawa har ya tafi Asia ya je a hadu da teku. Ya faru a farko wannan shekara ko karshen wannan shekaran da ta gabata. A farko wannan shekara wanda wannan girgizan kasa din ta faru ne a cikin ruwa, amma kasancewa wannan fault line da nake faɗan nan ya bi cikin ruwa har ya zo ya haura doron kasa har ya shiga Syria ya shiga Turkey. Ai mun gan asaran dukiya gine-gine da sauran rayuka da suka fama da shi sanadiyar wancan girgizan kasa. To irin wannan girgizan kasan da yake faruwa a cikin ruwa yana da wuya ilimin kimiyya ya nuna cewa faruwan shi yana nan alama zuwa, amma tun da cikin ruwa yake. Amma in aka yi rashin sa'a sai fault line din yayi tafiya tawo har ya hau kan doron kasa, to yana iya haddasa rikici a duk layin da ya bi, hanyar da ya bi duka koya nisan sa, ko da zai tafi kilomita miliyan 1 ne, to sai ya haddasa wannan rigima din da barna din a wannan layin nashin nan. To amma idan ya faru a tsakiyar teku ne, manyan tekuna, to zai iya kare bai iso gaba ba. To sanadiyan haka mutane ba za su san an yi shi ba ma, kuma ba za a ma filin din shi cewa an samu abu haka ya faru ba. To a kasancewa na Syria da na Turkey ya faru ne akan karamin kogi ba teku bane. Akan karamin kogi ne, to shi yasa tafiyan bai nisa ba sai ya hau doron kasa. So na diyan hawa doron kasa kuma ya shiga manyan kasashe na duniya kamar Turkey da Syria nan, wanda ya hada musu asara da yawa. To shine abin da yake tafiya da girgizan kasa. Tana da ma'ana, tana da asara. Ya dangana ga yanda mutane suka dauke ta. Amma dai ainihin sa an yi shi ne don Allah ya kawo mana waɗansu kayayyakin da suke da amfani a gare mu yan adam a bayan kasa, wanda suke nesa su hauro. Sun ba ta wannan hanyar ba, so ba za su samu haurowan ba. To amma kasancewa yanda mutane suke yin gine-ginen su da sauransu, sai ya kasance wani lokaci a zo bakin kogi kusa. So idan hakan ya faru, ko kuwa a yi ta gine-gine ba plan, kowa ya gina abin da yake so a bayan kasa, kasancewa yana da kuɗi ya yi haka ne. Gwamnati, hukuma ba su da wani matakin da suke ɗauka su yi regulating wannan abubuwa. To amma mafi yawan wayannan abubuwa idan ya faru, asaran yana faruwa ne a kasashe masu tasowa. Duk saboda mu ne ba mu da plan for irin abu kamar haka. Kasashen turawa ko da zai faru a wurin su a yanzu din, kusan zan ce ba za su sha wahalan barnan da abun zai haddasa musu ba. Kusan cewa suna sane da haka kuma sun ɗauki mataki yaya za su addressing irin abu haka ko da zai faru. Shine zaka gani in zaka yi gini suna regulating abinda zaka yi gina din, ya ginin da zaka yi din da sauransu. Injiniyoyi su kan iya su zo su ba da shawarwari kuma dole ka yi amfani da shi. Amma wanda sha bambam da kasashen mu a Afirka, dole za su ce maka in kana da kuɗi kawai ka gina duka abinda. Sannan kuma yawan abun hawa, shi ma yawan abun hawa akan hanya, su ma duk nauyi ne a doron kasa, wanda a kasashen da suka riga suka girma suna iya su yi controlling wannan abu. Ba za ka ga yawan abubuwan hawa a lokaci daya akan hanya a gari ba. Mu kuma a kasashe masu tasowa za ka tarar mutum yana da motoci 10 a gida, gaba ɗayan su gaba ɗaya 10 za su fita akan hanya a rana ɗaya ba tare da ya dame shi ba. In har yana da kuɗin da zai zuba musu mai, bai damu su fita duka akan hanya a lokaci daya ba. Haka ma wancan, haka ma wancan, haka ma wancan. To kamin ka ankara sai ka ganga cinkoso abun hawa. To karin nauyi ne a bayan kasa. To ire-iren su da gine-ginen da nake faɗa wanda ba misali ba control din, yana iya haddasa girgizan kasa ya faru. To amma saukin mu da taimakon Allah, wannan abun mun riga mun wuce shi a Afirka a zamanin da muke a yanzu din. Shi yasa ma babu ma. Amma da ba haka ba, yadda muke abubuwan mu a safai, ba control ba komai din nan. To da a ce muna cikin lokacin da muke fuskantar girgiza kasa, to ba abin da zai hana kasashen Afirka samun girgiza kasa akai-akai. To prof, kusan muna gabar karshe wannan batu. Sun sake neman
sani shin kowane mataki ya dace mu ɗauka dangane da faruwar wannan matsalar? To matakin kamar yadda na faɗa abinda Allah ya riga kudura zai faru dai ba abinda zaka yi a kai. Amma kuma a ikon Allah kuma abubuwan da Allah ya kudura zai faru ba zai taba faru ba sai nuna maka alama. A duk lokacin da muka ga irin wayannan alamu sai mu hukuma su dauki mataki. Matakin shine a tsayan daka a ganya za a yi. In ma alaman ya nuna har doron kasa cewa kamar wayannan tagun da nake faɗa yana iya nuna wa gine-gine to sai a kwashi mutane a wancan bangaren a rusa gine-gine don guda da asara. Ka gani in kuma wanda yake faruwa ne sanadiyan ayyukan dan adam a bayan kasa kamar manya-manyan gine-gine da sauran yawan abun hawa da sauransu a bayan kasa to shi din ma yana iya sa gwamnati ta zo ciki ta sa baki ta gan cewa ta kai idai wayannan abubuwa wanda ba zai kai ga wancan lokacin ba shine matakin da zamu yi mu dauka kawai. To ma saurare abin da ya sauwaka kenan dangane da wannan amsa na tambayar da ke cewa wai shin wani dalili ne yasa wasu kasashen waje kamar su Japan da waɗansu daga cikin kasashen nahiyar Turai ake yawan fuskantar girgizar ƙasa sabanin waɗansu kasashenmu na Afirka kamar su Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da dai sauransu inda ba a fuskantar wannan matsalar. Su da suke fuskantar wannan matsalar me ke janyo musu ita? Mu kuma da ba ma fuskantar ta menene ya janyo hakan? Shin akwai wani mataki da ya kamata mu ɗauka don gudun faɗawa matsalar? Masu tambaya dai su ne Sunusi Maɗatai da Magaram da Isuhu Makeri Maɗatai. Kazalika kuma kuna da zarafin aiko da tambayoyinku a ko ina kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na email wato kowace tambaya @gmail.com ko ma rubuto da tambayoyin naku a rubuce kan takarda tare da yin tattaki kafa da kafa zuwa kawo su gida mai lamba 94 a unguwar Jikirya da ke yankin karamar hukumar Nasarawa birnin Kano. Kazalika za ku iya aiko da saƙon tambayoyin naku ta hanyar saƙon karta kwana akan lambar waya 090 43462269 muna dakon tambayoyinku. Kafin sannan a madadin Muhammad Salisu Lado wanda ya tattaro amsar da ma masanin namu wato Profesa Abubakar Sadiq na Jami'ar Modibo Adama da ke birnin Yola a jihar Adamawa, Najeriya. Sa'id Aminu Sa'id ki fatan za a kasance da mu a lokaci na gaba domin jin waɗansu sabbin amsoshin. Mu kasance lafiya.